Dirka shi, masana'antar Kannywood na ci gaba da ɗaukan zafi akan maganar shinkafa, wanda tsakanin Abale da kuma Aminu J Town har ta kai ga zage-zage saboda abin da Aminu J Town ya yi wa Abale. Raddin da Abale ya mayar masa ya yi matuƙar ba wa mutane mamaki domin al'umma sun san da cewa Dadi yana da haƙuri, ba su yi tsammanin cewa zai tanka masa ba akan wannan bidiyo da suke yi tare da shi da Al-Amin J Fresh akan maganar shinkafa. Maganar shinkafa ko da shafin TikTok ka leƙa za ka ga babu abin da ake tattaunawa a masana'antar Kannywood sai shinkafa. Wanda ta kai ta kawo cewa idan ka shiga TikTok kai satin shinkafa babu wanda za ka gani sai bidiyon Abale wato Dadi Hikima wanda al'umma suka ƙirƙira da AI. Aka ɗora masa shinkafa, wani kuma yana cin shinkafa, wani kuma ya ɗauki dakon shinkafa. A ɗayan ɓangaren kuma 'yan ta'adda na ci gaba da cin karensu babu babbaka a cikin Najeriya, wanda hakan ya dinga bawa mutane yana ci gaba da bawa mutane mamaki har sun fara ƙoƙarin ɗaukan mataki da kansu. Wanda da kuke ganin wasu sojoji ne a cikin dajin Zamfara inda suka kama wani ƙauye wanda 'yan ta'adda suke zaune suka kwace wannan ƙauye, haka zalika suka fatattaki wannan tsageru daga cikin wannan ƙauye. Zan so kuma na comment na ra'ayoyinku ganin yadda kuke bibiyan mu a koda yaushe kuma a kowane lokaci. Haka zalika kada ku manta ku mana comment na tambaya, ƙorafi ko kuma son gyara, sannan kuma na share ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗinku da kuke da shi na WhatsApp da na Facebook. Mun gode. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Amin.